أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da sake zuwa wannan shafi My e-Grassroot. Shafi ne wanda muke tattauna akan yaren Larabci, musamman ma abin da ya shafi tushen haruffa, ginin kalmomi da dai ɗaiɗaikun kalmomi da ma'anoninsu. A ciki mun fara da abin da ya shafi huruful hija'iyya, ma'ana baƙaƙe na Larabci, inda muka fara tun daga alifun har zuwa ya'un, yadda ake rubuta su, yadda ake furta su, da kuma yadda za a bambanta su da waninsu. Sai dai har kullum muna tunatar da mutane, idan wannan shine farkon zuwanka wannan shafi, ka taimaka ka yi subscribing sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Wannan zai baka dama a sanar da kai duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi. Idan kuma baka bi sauran darussa da muka sa ba, duka za ka same su a cikin wannan dai channel ɗin, ma'ana My e-Grassroot ɗin. Akwai videos, mutum ya yi ƙoƙari ya bi su saboda ya gane karatun. Insha Allah yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ma'ana inda muke rarraba kalmomi, mu ga haruffan da aka gina waɗannan kalmomi da su kenan. Bismillah. To kamar yadda kuke gani ga kalmominmu, kalma ta farko muna da kafun, lamun, mimun, sai mu ce ga kafun ɗinmu, wannan kafun ɗinmu, wannan kafun ɗinmu kenan, sai lamun, sai mimun. Waɗannan su ne haruffa da aka gina kalma ta farko. Sai kalma ta biyu muna da sinun, mimun, ainun. Sai mu ce ga sinun ɗinmu, ga mimun, sannan ga ainun. Waɗannan su ne haruffa da aka gina kalma ta biyu kenan. Sannan kalma ta uku muna da alifun, ha'un, mimun, dalun. Sai mu ce ga alifun ɗinmu, ga ha'un, ga mimun, sannan ga dalun. Sai kalma ta huɗu muna da shinun, ainun, ya'un, ba'un. Sai mu ce ga shinun, ga ainun, ga ya'un, sannan ga ba'un. Waɗannan su ne baƙaƙe ko kuma haruffa da aka gina wannan kalmar. Sai kalma ta gaba muna da ya'un, hamza, sai sinun. Sai mu ce ga ya'un ɗinmu, ga hamza, sai sinun. Sai kalma ta gaba muna da alifun, lamun, alifun, ha'un, dalun. Sai mu ce ga alifun ɗinmu, ga lamun, ga alifun, ga ha'un, sai dalun. Sai kalma ta gaba muna da fa'un, alifun, ainun, lamun. Sai mu ce ga fa'un, ga alifun, ga ainun, ga lamun. Kalma ta gaba muna da alifun, lamun, mimun, sadun, dalun, wawun, ƙafun. Sai mu ce alifun, lamun, mimun, sadun, sai dalun, sai wawun, sai ƙafun. Waɗannan su ne haruffa da aka gina wannan kalmar. Sai kalma ta gaba muna da kafun, ta'un, alifun, ba'un. Sai mu ce ga kafun, ga ta'un, ga alifun, ga ba'un. Sai kalma ta ƙarshe muna da ha'un, shinun, ha'un, shinun, ya'un, shinun. Sai mu ce ga ha'un ɗinmu, ga shinun, ga ya'un, sai shinun a ƙarshe. Waɗannan su ne haruffa da aka gina wannan kalmar da su. To wannan shi ne karatunmu na yau. Kada a manta, idan mutum bai yi subscribing ba ko kuma wannan shi ne farkon zuwansa wannan shafi, to ya yi subscribing, ya danna alamar ƙararrawa saboda ya samu a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi. Sannan ya yi liking,
yana ba mu ƙwarin gwiwa mu fahimci abin da muke yi. Mutane suna jin daɗinsa kuma yana amfanar da su. Sannan idan shawara ce ga mutum ko kuma kuskure, gyara da yake so ya mana bisa wani kuskure da ya gani, zai iya amfani da comment section ya commenting. Bissalam.